Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa. Ga tashar yan kallo, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa. Bismillah walhamdulillah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah bayan haka. Nasabarsa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam nasaba ce mai daraja. Ɗan Abdallah, ɗan Abdulmutallib, ɗan Hashim. Hashim shine wanda ake jingina shi da manzon Allah alaihi salam, Banu Hashim. Hashim mutum ne mai karamci. Karamcin da yake aiwatarwa ga waɗanda suka zo Makka bai taƙaita a kansu ba kawai. Karamcinsa ya gangara harkan danginsa, su ma suna amfana da shi. Karamcinsa ya haɗa har da Qurayshawa, ta yadda Hashim shi ne wanda ya ƙirƙiro al'adar nan ta fatauci, wacce ta zo a Alƙur'ani cikin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Rihlata shita'i wa saif. Hashim shi ya sunanta wa Qurayshawa fatauci. Dalilin hakan kuwa, shi Hashim, wanda tuni sunansa ya shahara tsakanin mutane da karamcinsa da kyautatawarsa gare su, sai suke girmama shi, suke kula masa da dukiyarsa lokacin da ya tafi fatauci na kasuwanci, suna ba wa ayarinsa tsaro, ba abin da ke samunsu. Wannan ita ce kulawar da Hashim ya samu, ta tsaro akan dukiyarsa a yayin fataucinsa. Yana da kima da matsayi na musamman a wajen mutanensa. Sai Hashim ya ba su kulawa da aminci irin wanda ya dace da su. Ayarin Hashim suna tafiya cikin aminci zuwa Sham da Yaman. Wannan aminci da ya samu ya kai zuwa ga Qurayshawa wajen tafiyar da ayarinsa. Ya umarce su da su fito su yi fatauci, kada su tsaya a iya cikin Makka. Su fita suna safarar kaya gabas da yamma. Hakika, Qurayshawa sun amfana da kaiwa da komowa na kasuwancinsu. Al'amarin ya bunƙasa, ya shahara, har Alƙur'ani ya ambaci wannan fatauci lokacin sanyi da damuna. Karamci ya zo wa da ahalinsa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, mafi alherinku shine mai kyautatawa ahalinsa. Wannan shine abin da Hashim ya aikatawa mutanensa na zuwar masu da alkhairai. Qurayshawa sun amfana da abin da Hashim ya zo da shi. Hashim ya zo da aminci da karamci a kan dukiyarsa, sai gudanar da wannan alheri da wannan fa'ida ga ahalinsa. Hakan karimci ne, bawa ya amfanar da ahalinsa. Hashim, wata rana akan hanyar Hashim ta zuwa Sham, ya tsaya a Yasriba. Yasriba shi ne tsohon sunan birnin Madina wanda take da shi. Kafin hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. An ce wannan sunan ya samo asali daga mazaunanta na farko, na Amalek. Ƙabila ce daga tsofaffin ƙabilu masu tsohon tarihi da ya ɓace. Daga baya suna daga cikin tsatsan Samu ɗan annabi Nuhu. Ana kiranta da sunan, sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam bai goyi da wannan suna ba, domin yana ƙunshe da aibu da ƙyama. Sai ya canja sunan sallallahu Alaihi wasallam zuwa Taiba, Taba da Madina sallallahu Alaihi wasallam. Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, yana cewa an kira ta da Taiba domin daɗin rayuwa a cikinta. Allah ya yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad. Wannan gari mai albarka yana da falaloli masu yawa. Akwai abin da Ibn Umar radiyallahu anhuma ya ce, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya samu falalar mutuwa a Madina ya mutu a cikinta, hakika zan yi ceto ga wanda ya mutu a cikinta. Hadisin yana cikin Sunan al-Tirmidhi, Allah ya masa rahama. Albani ya inganta shi.
Falala mai girma ga wannan gari mai albarka, Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hashim ya je Yasriba ne kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya isa Yasriba a yayin da shahararsa ta yaɗu a ko'ina, sai mutanen garin suka yi murna da zuwansa. Ya sauka a wurin shugaban Banu Najjar. Su Banu Najjar dangi ne na Khazraj. Ausu da Khazraj ƙabilu ne. A cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a cikinsu akwai shugabannin muminan Madina, su ake kira da Ansar, Allah yarda da su baki ɗaya. Ansar su ne mutanen Madina, su ne Ausu da Khazraj. Ausu da Khazraj ƙabilu ne daga tsatsan Qahtaniya da suka fito bayan rushewar ganuwa. Ganuwar nan sananniya a tarihi cikin faɗin Allah maɗaukaki. Qad kana lisab'in fi maskanihim aya. Ƙabilu da yawa sun fita bayan rushewar ganuwar. Daga cikin ƙabilun da suka fita akwai Ausu da Khazraj. Sun fita zuwa Yasriba na tsohon sunanta, sun rayu a cikinta. A cikin Khazraj akwai gwarazan da suka fito daga cikinta, su ne Banu Najjar, wanda gwaraza ne da suka fito daga dangin Khazraj. Shugaban Banu Najjar na wancan lokacin shi ne Amru ɗan Zaidu ɗan Labid. Shi ne shugaban Banu Najjar a Yasriba. Shi ne ya sauki Hashim. Hashim ya sauka a wajensa a matsayin baƙo kafin ya wuce zuwa Sham. Yana tare da Amru ɗan Zaidu, sai ya yi masa baiko da ‘yarsa. Amru ɗan Zaidu ya kasance yana da ‘ya mace mai suna Salma, yarinya ce wacce mijinta ya rasu. Ta yi aure a baya da wani mutum da ake kira Uhaiha al'ausi. Ya rasu ya barta tare da ‘yara biyu, Ma'abad da Umar. Bazawara ce, ba ta da miji. Sai ya gabatar mata da Hashim don ya aure ta. Mutane sun yi farin ciki da haka. Wannan shine shugaban Makka. Hashim mutum ne mai karamci da mutunci, wanda karamcinsa ya yadu a tsakanin mutane. Sai suka yi farin ciki da aurensa da ita. Aka yi auren bisa sharaɗin Salma za ta zauna da Hashim a Makka. Idan ta kusa haihuwa, sai ya kai ta wajen ahalinta, ta haihuwa a Yasriba a wajensu. Aka ɗaura auren a kan wannan sharaɗi. Sai suka tafi tare da Hashim, suka tafi tare zuwa Makka, suka zauna da shi a Makka. A kan haka aka ɗaura auren Hashim da Salma. Daga nan ne matsayin zumunci ya bayyana. Ta yaya Hashim yake girmama ahalinsa Qurayshawa? Da sada zumuncin da Nassi ya zo da shi cikin faɗin Allah maɗaukaki. Wattaqullah allazi tasaaluna bihi wal arham. Mutane ba su san meye yan uwantaka ba. Su waye yan uwa? Wasu suna ɗauka dangin mata su ne yan uwa, wanda ba haka bane. Dangin mata Allah ya ambace su cikin faɗinsa nasaban wa sihira. Waɗannan su surukai ne, amma yan uwa su ne makusanta daga ɓangaren uba da kuma ɓangaren uwa. ‘Yan'uwantaka ta haɗa ɓangaren uba da uwa, su ne dangi, ya zama wajibi a kanmu mu yi alaƙa da su. Allah ya yi wa masu sada zumunci alƙawarin alheri mai yawa. Allah ya ce, Wallazina yasluna ma amara Allahu bihi ayyusala. Masu kula da zumunci suna da babban rabo, masu yanke shi kuma Allah ya kiyaye, suna aikata laifi. Ya zo a cikin sahihaini daga hadisin Abu Huraira, Allah ya yarda da shi. Ya ce, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, bayan da Allah ya halicci halitta, sai zumunci ya miƙe, ya dafa la'arshi, ya ce, meye matsayin mai yanke zumunta? Sai Ubangiji Maɗaukaki ya ce, ba ka yarda na sadar da wanda ya sadar da kai ba, na rabu da wanda ya ƙi sadar da kai? Ya ce, wannan naka ne. Ku karanta idan kuna so. Sai ya karanto faɗin Allah maɗaukaki daga cikin Surat Muhammad. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa ama absarahum. La'ananne Allah ya kiyashe mu. Shine korarre daga rahamar Allah. Bawa ba zai shiga aljanna ba sai da rahamar Allah. To ya kuma wanda ya kora daga rahamarsa? Allah ya kiyashe mu. Dalilin korarsa yana iya zama saboda yanke zumunta. Suwaye ‘yan uwa?
dangin uba da na uwa. Ka sada zumunci ga waɗannan mutane, ba kawai ga wanda ya ziyarce ka ba, a'a, ka sada zumunci har ga wanda ya yanke maka, wajibi ne ga dukkan ‘yan uwa da abokai, sai zumunci ya game kowa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, ba mai sadarwa ba ne mai zumunci, mai sadarwa shi ne mai zumunta da wanda ya yanke masa. Mace tana amfana da zumunta, tana sadarwa da makwabtanta, tana yi wa ‘yan uwanta nasiha. Matashin da yake da wayar hannu yana da lambobin abokansa da abokan aikinsa na wurin aiki da karatu. Zai iya sada zumunci da ita. An tambayi Sheikh bin Baz, Allah ya yi masa rahama, idan na yi amfani da hanyoyin sadarwa na zamani wajen sada zumunci, shin sadarwar ta yi? Sai ya amsa da alhamdulillah, yuridullahu bikumul yusur, wala yuridu bikumul usur. Sada zumunci yana da tarin albarka da alkhairai da amfani. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa, Arabic da Hausa. Ga tashar yan kallo, Arabic da Hausa, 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 Arabic da Hausa.